A cikin takaitattun labaran na yau za ku ji cewa wasu 'yan bindiga sun harbe ɗan kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Zamfara. Gwamnonin Najeriya 36 sun ɗauki alkawarin samar da mafita da kawo ƙarshen 'yan ta'addar Lakurawa da suka ɓulla a arewa. Sannan kuma za ku ji cewa sanata mai wakiltar Kebbi ta tsakiya Adamu Alairo ya ce sojojin Najeriya sun samu nasarar fatattakar 'yan Lakurawa inda suka tsallaka zuwa Nijar. Har wa yau za ku ji cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ce yawaita ciwo basussuka da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke yi zai ƙara jefa tattalin arzikin Najeriya cikin kunci. Don kuma muka leƙa ƙasashen ƙetare za ku ji cewa mai bawa Koriya ta Kudu shawara kan harkokin tsaro ya ce Rasha a karon farko ta samar wa Koriya ta Arewa wasu makamai na kare sararin samaniyar ta. Daga ƙarshe kuwa jamhuriyar Nijar ta fara ƙoƙarin sake rubuta tarihinta wanda a yanzu ya fi ta'allaka da mulkin mallaka. Sunana Abdulhakim Jafar, barkanmu da jimurin sake kasancewa tare da ku a cikin takaitattun labaran AIA Hausa Network. Yau Juma'a 22 ga watan Nuwamba shekara na 2024. Wasu 'yan bindiga sun harbe ɗan kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Zamfara, mataimakin Sufeto Janar na 'yan sanda Mamman Tsafe. Gwamnonin Najeriya 36 sun ɗauki alkawarin samar da mafita da kawo ƙarshen 'yan ta'addar nan na Lakurawa da suka ɓulla a arewa. Rahotanni sun nuna cewa gwamnonin sun bayyana haka ne bayan wani taro da suka gudanar a babban birnin tarayya Abuja. Gwamna Sani na jihar Kaduna ya bayyana matakan da za su ɗauka inda ya ce za su yi haɗaka da jami'an tsaro na Najeriya. Sanata mai wakiltar Kebbi ta tsakiya Adamu Alairo ya ce sojojin Najeriya sun samu nasarar fatattakar 'yan Lakurawa inda suka tsallaka zuwa Nijar. A wata sanarwa da ya fitar ranar Juma'a, Alairo ya ce an samu nasarar ne bayan ɗaukar matakin da ministan tsaro Abubakar Bagudu da babban hafsan tsaro da sauran masu ruwa da tsaki suka ɗauka. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya ce yawaitar ciwo basussukan da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke yi zai ƙara jefa tattalin arzikin Najeriya cikin kunci. Tsohon ɗan takarar na PDP ya kuma soki yadda majalisar dokoki ke amincewa da buƙatar ciwo basussukan waɗanda a cewarsa suke ƙara jefa ƙasar cikin ƙangin bashi. Atiku ya bayyana hakan ne a wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Yanzu kuma lokaci yayi da zamu leƙa ƙasashen ƙetare. Mai bawa Koriya ta Kudu shawara kan harkokin tsaro ya ce Rasha a karon farko ta samarwa da Koriya ta Arewa wasu makamai na kare sararin samaniyar ta don samun taimakonta a yakin da take a Ukraine. Hakan na zuwa ne yayin da wasu hotunan tauraron ɗan adam ke nuna alamar Rasha ta samarwa da Koriya ta Arewa gangar mai sama da miliyan 1 tun watan Maris, wanda hakan ya ci karo da takunkumin da ƙasashen duniya suka ƙaƙaba. A ɗaya ɓangaren kuma jamhuriyar Nijar ta fara ƙoƙarin sake rubuta tarihinta wanda a yanzu ya fi ta'allaka da mulkin mallaka. Matakin na zuwa ne bayan shugaban mulkin soja Janar Abdurrahmani Tiyani ya kafa wani kwamitin wucin gadi da aka ɗora wa alhakin wannan gagarumin aiki. Watannin baya ne aka sauya sunan wasu manyan titunan ƙasar inda suka cire sunayen Faransanci. Duka-duka a nan za mu dashe aya, kuma a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran namu na yau. A madadin abokanan aiki da suka taimaka wannan labarai ke zo muku kai tsaye daga nan tashar AIA Hausa Network, ni Abdulhakim Jafar da na jagoranta nake cewa bisalam.